Allah ka sashi na ciki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Ashe shi na ciki. Ina ji. To shikenan, to shikenan. Allah sarki. A'a baka da matsala in don wannan baka da matsala. To shikenan, to yayi. To nagode kware. Salamu alaikum. Kwatan ne. Yalo, An tashi lahiya. alhamdulillah ya dawainiya. To wallahi ɗawainiya ka alhamdulillah. To madalla. Ga sauran kuɗin nan. To Saboda gare in kawo masu saboda ina so in tafi in ci gaba da wasu sabgogi. wai yalo halan wata lalura ta kanwa adashe kanwa asusu da guntu haka kuɗi. Ina kwatan Gani. bari in haɗa ma. To. In kuma ka sani in ƙara tuna ma. Na'am. 29 ga watan ga da muke ciki. Na shaidu Na da sha biyu. Za a yi naɗin walin Sokoto wato Dr. Muhammad Maniru ɗan iya. Sardaunan kwari. Sardaunan kwari. Walin Sokoto. Walin Sokoto. Allah to shikenan. To dan shi na ka ko ga bai kamata a ce ire-iren mu ma sai an gayyace mu buki ba mu ya kamata a ce mun shirya buki Kwarai da na gaske. musamman Kwarai da saboda gaske. naɗin sarauta ga wallahi kutan. Tabbas haka na yalo To dan shi na nace bari in kawo ma yanzu ina ganin annai ɗaya sun ka rage ko. annin na ɗaya za a sama. To babu matsala. Annin na ɗaya za a Babu sama. matsala kutan ne. Wai ni ka san ma abin da ka bani mamaki. In ka shiga kasuwa ko ina cunkoson jama'a kaka ta gani kowa wanga takalmi wanga agogo wanga shadda wanga mi sai ne ma yi mamaki ne tambaya an ka ce mai ai walin Sokoto za a naɗi Maniru Muhammadu dan iya mataimakin gwamna kuma gwamnan mu na gobe an Allah ya gwada mana Allah ma shi yadda kutan ne. wai ya lokasa abin da ka burge ni kuma haka hannu ne yake hannu ne buɗe yake Kwarai. Ai shi na da bambanci da wancan. Saboda shi wancan da ka gane ka ga mutum amma dai wallahi hannu yan da. wallahi haka yake tabbas ya to na gode Allah shi taya Allah ya taya wali riko Amin. Allah ya taya wali riko Kuma don Allah a ci gaba da mai addu'a. insha Allah A ci gaba da mai addu'a. kuma don Allah ya lo har yanzu dai ba gasawa na kai ba don Allah mutunan ku amani samanja Na gane. ne gashin baki Na gane. don Allah ya lo a roƙa don Allah a samu sarautar da an kai mai don Allah Ina kwatani. gani Shin wai kai ka taba ganin dan takarar gwamnan da a ce duk da hakintin shi ya so ba taɓa bashi ba kuma shi to shi tsaye shi ce takarar gwamnan ya kaso. a yi hankuri ya lo mancewa an kai da shi wancan lokuta amma yanzu za mu yi tsaye muga an samu a mai sarauta ko ta jirgin laka sakwata da Wallahi da kun wallahi da kun ai bai kamata ba saboda na san aiki a bidu na duk ka saka mai da shari shi kuma shi bisa da hairi. Wallahi na gode Ba kwarai. matsala. Na gode kwarai. Yawwa. Allah ya samu dace. to na gode ya lo Sai na taho. yawa